tsakani da Allah ni abin da ya kira ni ya ce mun akwai makocinsu da matar shi ta yi bari, da ta yi bari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta, sai na ce to a kai ta makabarta mana a binne ta, sai ya ce mun a'a wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a yi bari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba, sai ce ai bari ne. So a takaice dai kai wani gudunmawa ka bayar? Ni kawai iya abin da ya ce mun in zo in binne masa wannan barin da aka yi. Kun bi kabur ne? Sai ya kira ni ya ce da dare zan zo, sai ya ce mutum nawa za a bani in binne. Na ce a ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ce ga, tunda larura ce ta samu mutum ba zan yanke hukunci in ce ga abin da za. To me kuka yi da ya takaice a ƙarshe? Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu ya zo da daddare waye tona makaranta. Ni ne na yi tona. Waye binne? Ni ne na binne. To maganar da akan cewa a baya ya nemi da kai da wata mata ma ku yi garkuwa da yarinyar, haka ne ko ba haka bane? Ya nemi na gaya masa gaskiya ni ba zan shiga ba na yi ba. To alhamdulillah yanzu dai gashi za mu je, zai kai mu wurin, za su kai mu wurin da aka binne wannan yarinya. Ubangiji Allah ya jikanta, Allah kuma ya gafarta mata. Za mu je mu gani domin ya nuna mana. Mu je zuwa. Mu je ina medical chief. Bismillah. Mu je. Medical chief. Ina masu bin salaye. To mazo kusa kai. Mazo kusa kai nuna mana daidai inda ka binne. Daidai ina ne aka kira mu? A ina ne? A nan wurin? To shi ke da abu da wurin mu gani. Ina masu hebron din abu dai. Jama'a da Allah a ja baya. Da dai ina ka sa kan maza kai kai nuna mana da kai maza. Mu je da dai nuna mana da dai wurin. A nan ne, yana a cikin buhu ne. A cikin buhu ne? Da dai ina ne? Daidai nan ne. To ya kai ramin karami ne ko babba? Ai shi ramin ba ni ne ba. To mazo kai. Nuna mana ina ne ramin yake? Daidai wancan wurin? Daidai nan ne? To dawo baya.